Ko ita yanzu wannan yarinya ta san zamu je wurin nan ko ta tashi ta wani tafi wani wannan. Hello Ruki, gashi na zo gidan kwance ba kenan kina ina? Wallahi ka ganna a gidan kawan nan tawa Indo. Kawai kin san to ke banda abin ki kin san zamu je wannan taron yau kuma gashi an riga an fara ko ki tashi ki tafi wani gidan wata kawa? To yana ma nufi na kawai daga nan dawai sai mu wuce ai. To yanzu dai ni ina gaban gidanku yake so ai. A ina ga kawai ka ƙara so sai mu wuce ta nan zai fi. Kawai shikenan barin ƙara so kawai. Wanda ne ta samu tun ya ƙara yin nake ke na fai. Dama na san wani salalla ba san kane yana ƙara yin. Wai dama baka zo baka sa na fito nan? To in bai miki haka ba yanzu wannan mun 30 na jiran ki baki fito ba amma kin ga da yake daga caddidi ne miki wani ce na zo ba gashi kin fito ba na miki aiki ni ma. A wai ni ma sai ka ma aikin nan? To ba kuke yi ba kuma dole mu koyi. Wallahi bai kawo. Kawai kin zo gidan mutane kin wani za zo mu tafi ana can fara taro ma ki zo ki abin nan. A'a to ba ga mota na ba ai. A'a ko ita ce wannan dama? Ita ce mana. Kuma ba dana ne motar kullun ke da kike tuka. A wai ka iya mota ne dama? To motar ruwan gwamma yake tuka musu. A'a ba dai mota bace? To in ga miki a kauye ya tantana ta tuka a cikin gona. Yanzu ta tashi ko? To, samun giya mutum. A wai giyan ma sai na sama? Ke ne ki sa giya ki gani mana saboda ni in concentrate akan hanya ke yake ringa samun giya. Mu je. Saboda zai rabu da shi suna gani suna shigo alaƙi su. Kawuna ne fa. Kau? Ni kamara. Kawuna ne. La ilaha. Shi ne wanda nike baka labarin nan. Wai wanda ya sa miki motar nan? Shi ne mana. Kuma mota. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ki tafi mota ko na bata miki rai anan. Kin ga Ruki dan tsake ji. Shiga mota. Ruki ki tafi. Zo ki tayani bashi. Shiga ki tafi. Ya gida. Ina wuni tafi. Dan Allah ka yako. Ina wuni? Dan Allah ka yakuri wallahi gwanin ina kare wata dukiyar ka ne da ka siya mata nake kare mata. Yayi kyau. Ya kai din ma waye? Abokin ta ne ni. Ya sunan ka? Sunana Ma'azu Muhammad. Ma'azu. Zaki. Yayi kyau. Nagode. Ya kuri to dan Allah. Ka gura. Nagode. Wannan takardun ka ne go? Ina can ina fafutukan nema ma aiki. Na dawo gida kuma ka zo ni zaka yi rashin dan Allah ka ya shiga wannan gida wallahi a garin gane ka ganin ka a layin nan wallahi sai na sa an daure ka ya kuri to ban nan gurin dan Allah ka ya kuri yanzu gida ya zai ka fita daga layin nan na ga ma fa dan Allah ka garin gane dan Allah wannan gida